Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amo alaikum salam. Abokina a rai. Ya kwana biyu. Wallahi sai alkhairi. Ka san ina ganin ka haɗa huska haka. To wallahi na san akwai matsala. Me ya faru ne? Ka san kwanaki cikin azumi na yi wata yarinya wacce nake ce ma ina bala'in santa. Wasila kenan. To kana ji yarinyan nan ta ce min da Allah tana bukata a baya da yake ka san sallan nan yayin bari zauna in sha labari. Ka san da yake sallan nan yayin a baya akai ta ce min tana son a baya saboda yadda na dauke ta da muhimmanci a cikin raina a cikin zuciyata zuwa ne na ciwo bashin a baya guda 12 na kai mata guda 12 dozin fa insha Allah to kuma gashi ni na rasa yadda zan yi. To gaskiya abokina kana ji kai gaskiya kuwa wannan abayoyin 12 dozin fa 12 dozin fa a ba za a rasa yadda za a yi da shi dai mutum ba za a rasa yadda za a yi yawwa bari gani wannan ne gidan su faka-faka ko wannan ne tun da na rabu da loma to zan je wurin faka-faka in jiya za a yi magana kudin nan ko za a same saboda wallahi abokina ya taro rigima don saboda yau juma'a in ya je ya samu loma a masallaci ya ganshi wallahi sai ya biya shi kudin a bawan nan kuma ba kowa kuma ni gaskiya ban son irin asirin abokina ya turo nan bari in je wurin faka-faka in gani ko zan same shi yauwa ina ganin wannan farin gate da gidan su faka-faka kenan bari in zauna ko zai fito. Baka kai tumina ne ya ne ya amun lafiya ya yau ya yi lafiya da wallahi lafiya da kuma gidan mutun yanzu haka lafiya ne ka ce har ka fito zaka je juma'a wallahi zan wuce masallaci ka san time ya kusa ya rabbi Allah aboki na loma ya tashi ya toro mana rigima wallahi loma dai wani gidan nan ka tare kai da shi loma ya tashi a baya 12 kiyo bashi kuma kusa ga shagon masallacin juma'a yanzu na cin ya hada huska a gida baya ma zuwa masallaci subhanallah a baya 12 dozin ya je ya ba shi yanzu ya za a yi magana ko za a samu wani abu gare ka ni na ce mai dai ba za a rasa yadda za a yi ba amma gaskiya ban da kusi ta ga 200 din nan na yi sati suna da ya za a yi subhanallah to shi yanzu yana gida bakin gate ya haɗu wai saboda abin ko sallaci ba zai je ba yau kenan ko sallaci ba zai je ba yanzu ya za a yi to mutum yana yanzu dai kaga na daga na fitar da sallaci amma ko me kenan ne in na dawo zan je zan samu za a yi magana ka ce zai fita da haka da shi kare samu magana zuwa sallaci yanzu ka ce ne ya je wani masallacin mana ya je wani masallaci in ka dawo dai ba za a rasa yadda insha Allah to ba baka shi yasa muke da iska yana ya kake zama yan wani ko da yaushe hatta kai shi ya ci a baya 12 ba shi ba ai na ka dawo bari da zana nan in huta dai ka zo mu je daga can sai mu ba mu